ki bani lokaci ko na raya a duniya ki bani tabbacin zama na da ke kin ji masoyiya gida na ke san ki na fi kowa kin ki a zuciya wallahi na yi aran gama da san ki ne a birnin tarayya kina ta yi bikin kina ta sauri kin take zai waya gashi zan yi bisan flight kan ki sani bari ki masoyiya na yi ta da yawa irin kuza a ce a social media sai gashi ban dace bayan ki da ban kike ba irin ki kuro daya akan ki zan saka cikiya sai ba ni da shaida ko daya da san ki zan iya mutuwa sai ina da dalilin rayuwa wayo ne wayo su da tare da mutum abinda ban taɓa sawa kaina ba na shi ya ina ta yi biya wani rayuwa ya ce ki so amma ni na kasa a so abinda ban so ya zan yadda ba soyayya zuciya ta kusa rina ake ce na ita ɗaya da siriya kuma ba ta da ganda jita ita ɗaya da siriya kuma ba ta da ganda kawai yau jita ina da jita a mace mai hada ta gwada a soyayya Jesus,